Kaddamar da bikin buɗe wasu muhimman cibiyoyi a asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri na nuni da irin yadda hukumomi suka damu da batun kiwon lafiyar al'umma. Ministan kiwon lafiya Farfesa Muhammad Ali Fate da babban daraktan kiwon lafiya na asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri Farfesa Ahmad Ahijo da kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum sun bayyana muhimmancin waɗannan wurare a asibitin. I also want to please announce that there is ongoing construction of General Hospital in Shafa, in Uba, Mafar, Chikwa, Maiduguri, Gubio, and Kaddamar areas of Borno State. I want to assure you that these hospitals will be equipped with modern health facilities and inshallah will be commissioned this year. Excellency President Bola Ahmed Tinubu is 2 years in office, and he chose health as one of those elements as he embarks on the transformational journey of our country, part of his renewed home agenda. But when I looked carefully as to what the president is doing, I'm realizing more and more the wisdom behind choosing health. It's important because we take care of patients, we prevent diseases, we do primary health care, we have hospitals, but there is a larger objective that is already beginning to manifest. Sir, the centers that we have established, especially the Interventional Radiology Center, the Heart Center, the Stroke Center, they are all related to endovascular treatment. If I say the funding that is coming to the hospital to sustain this project is going to be difficult. If there is a way, if we can establish a national institution for vascular diseases, I think putting these three structures will help Nigeria a lot and reverse the medical tourism. Wuraren da aka kaddamar da bikin buɗe su sun haɗa da cibiyar kula da lafiyar zuciya ta Jibrin Aminu, cibiyar kula da lafiyar masu lalurar shanyewar ɓarin jiki ta mai martaba Shehu Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanami, cibiyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Bola Ahmed Tinubu, sashen ɗaukar hotunan sassan jikin ɗan Adam ta Zannabin Gudu da wasu na'urori da kuma aza harsashin ginin masaukin baƙi. Kazalika ministan kiwon lafiyan ya ƙaddamar da bikin buɗe wani asibiti da gwamnatin jihar ta gina a unguwar Garanam tare da motocin ɗaukar marasa lafiya da kuma wasu ayyukan a asibitin kula da masu fama da lalurar ƙwaƙwalwa ta tarayya. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.